karin bawa Allah ga wai mudi mata tam kai wai kana ina wallahi ina nan wallahi yawon kai yayi yawa ni halan ka mance da ina bukukuwan gada za a yi argungu tabbas ina labari na mai gidanka kwarai injiniya kwarai injiniya Garba Haruna ba wallahi na kaga na daya akwai bikin daura aure nashi da shi da ya sarkin kai ai baka ma san wani abu ba yaushe da banka da ganin dan gidan Hilahali na shaye-shaye kai ko ai ya bari saboda yana ɗaya daga cikin matasan da ya ɗauka aiki mutum 500 mutum 500 gaskiya na ga matasan mu na argungu kowa hindu kuma baki na nan tahe baki na nan tahe to ai kaga akwai maye 'yan kasuwa na ƙasa akwai ministoci na ƙasa na ciki da waje akwai maye sarakuna kana ji na ko baya da haka nan akwai maye ma'aikatan wutar lantarki da Allah ka bari kace yau a rugun gojin da rujum cikakken what zuwa maka da kare wa ya gane ni wurin taron gidan sarkin kaji kuma ga bikin da dashi za a yi cika shekara 25 da za a yi nashi kuma duk ranar jama'a ai ina mai tabbatar ma ran juma'an nan ranar nan za a dauran aure bayan an gama dauran aure sannan a tare da sarauta a shi argunguna nan tare da sabon salo shiga kabari da yan tsalle ubangiji Allah ya sa a yi taron ga lahiya a kare lahiya bari in sa nan tattara kana in yi argungu da zama Awa ina zuwa kina fita. Wallahi zan dan je nan ne in dawo ya gida. Wa na zo miki da labari. Ba ni in sha. Wai kina da labarin cewa auren Gimbiya Habiba da ya Sama'ila Muhammad Nera. Dan girma Allah ki ce abi ya zo. Farko. Ki ce abi ya zo. Abu ya zo a nan za a yi bikin. A nan za a yi bikin za a fara tun Alhamis. Hajjin ma Allah mun gode maka. Mun gode wa Allah. Litiran nan Monday zan kama kaya na. Kwantar da hankali a nan arena za a yi. A nan za a yi? Insha Allah. Za mu ci mu sha mu nare mai hanika. Mu kai Kaduna labari. Za mu kai. Mu tafi. To. Guje. Assalamu alaikum jama'a. Maza da mata. Muna gayyatar ku wajen ɗaurin auren Alhaji Garba Haruna MD wato manajan daraktan Kaduna Electronic. Da amarya Gimbiya Habiba Ismaila Muhammad Nera. Wanda za a yi 5 ga watan 11 shekara ta 2021 a masallacin Muhammadu Mera da misalin karfe 2:30 na rana. Allah ya ba da ikon halarta a nisan mu'amala.